sarki mai yayan damuwa ta. Namiji ne shi walam yuladin Allah baya da mata, kuma ba shi da ɗa, bale ayo gadon sarkin sarauta. Karaba ni da hasada da kyashi domin abban karima. Salatin nan da kake wa annabin shi na buɗa ka ƙaro, wanda shi ya zama silar sadakin Adamu tun na agwauro. Ita za ka yi wa ma'aikinka wanda ya zarce kira da ziro. Abu Zarci da Salmanu dole sa su cikin batuna. Imamu Ali sirrin Muhammadu kai ka daga ni barci. Tun yana karami kake ingiza ni rayu cikin mutunci. Babun da na tanada biya ka da shi sarkin karamci. Ni da kai tufu ne da taya Imamu Ali angon karima. Shirafawu da ku nake ɓanta bani da wanda ya kai ku girma. Yardar ku nake bukata ku mun izinin kira azima. Sannan ku saka ni inuwar ku ran mashar dan shugaba ma. In gannu kusa da Maulana Jafar zan samu girma. Sai da zara na durkusa miki kaina babu hula. Yaron nan ne mai zunzurutun nacin nan batula. Yawa shi ne ya dawo Abdul Hausawa Fadila. Ilimi zero nake, a ɗaukaka minus nake, a masu kuɗi talaka nake. Sai da ki wadata bawanki a rayuwa inda na fama. In ka ga mutum yana ƙinta to ɗan zina ne ba da wai ba. In ka ga mutum yana ƙinta to ɗan zina ne ba da wai ba. Ya Zahra. Ka ga mutum yana ƙinta shi ɗan zina ne ba da wai ba. Ya Zahra. Kowaye in yana ƙinta shi ɗan zina ne ba da wai ba. Allah ne wahidu baban ce na gefen ilahi. Daga Allah sai mahaifinta dole ka ce Zainul Malahi. Koda a garinku ne, ‘yar gwamna ta zarce wasahi, balle kuma ‘yar ma'aikin da shi ya ga Allah dubi girma. Babar wali ya ce Khadijatu ta yi daban a mata, ita ce matar da Allahu sarki rabu ya girma mata. Lokuta da yawa yakan yi aiken Jibril ya gaida ita. Sai da ke ce da Allah, sai da ke ce da Allah, ƙara riko da hannuna niwa, Fatima ta fi kowa. An ga kamar ta baka ba a mata, hujja ta ɗayyace daga Allah sai abban karima.